Duniyar Marubuta. Duniyar majalisa ragayyata mai da muna gaishe ki mai halin da mu gaisuwa har da ban girma gare ki. Duniyar majalisa ragayyata mai da muna gaishe ki mai halin da mu gaisuwa har da ban girma gare ki. Mai sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu kasancewa da juna ta cikin sabon shirin Duniyar Marubuta daga nan channel ɗin gimbiyar majalisar mata Rukayya mai da sunana, ni nake farin cikin kasancewar tare da kowa ko da wani lokaci. Dan kuna biye da mu a shirinmu da ya gabata a cikin kaso na 5 na shirin Duniyar Marubuta, mun tsaya ne a inda Umma Kulsum da Turaki suka tsaya suka yi wa juna kallon kallo. Ita ta kasa bashi hakurin da ta yi niyya yayin da suka karo da juna, shi ma ya kasa cewa da ita ta bashi hanya ya wuce, yayin da iyayensa suka yi shiru suna kallon su, ganin kallon nasu ba mai karewa bane kuma an rasa mai magana a cikin su. Gwaggo ta taba Kulsum ta ce, wuce mu je mana. Kulsum, baki gaida yayin naki ba. Ana muka daga aya, yanzu kuwa shirin zai dora. Kulsum ta yi gaggawar dauke idanunta daga cikin nasa, ta sunkuyar da kai, tana saka takalminta a jikinta na kyarmar da bata san dalilin yin ta ba. Still bata bashi hanyar ba, sannan bata gaishe shi ba. Sai da ta gama saka takalmin nata, murya can ƙasa kamar mai kunkuni ta ce, ina wuni. Ba za ta iya tantance ya amsa ko kuwa bai amsa ba. Suka wuce ta da Gwaggo, tana jin mahaifiyar tasa na masa bayanin ko su suwane ne dalla-dalla. Uffan bai ce ba, she's not interested at all. Har suka zo gida, jikin Kulsum bai daina rawa ba, karkarwa take yi sosai. Ta rasa abin da ya sa ta hargitse haka, ko ma dai menene ta san yana da alaka da saurayin nan dan kwalisa da Gwaggo ta kira shi da Turaki. A gaba ɗaya rayuwarta bata taba shiga halin da ta samu kanta a yau ba, har ta zo barci tunanin fuskar Turaki ma'abociyar zati da kamala da wasu irin ilhamomi ba sani irin su ga ɗa namiji ba, kai ga kowa ma bai bar zuciyarta ko na sakan guda ba. An ɗebi satuttuka da zuwan su gidan sarkin gaya. Kulsum ta ci gaba da zuwa makarantarta, kuma lokaci-lokaci tana sharkaɓa fitsarin kwancenta. Zuwa wannan lokaci su Gwaggo sun sadakar, sun yi amanna cewa lalurar Kulsum ba mai warkewa bace, kamar yadda mai maganin durbin ya shaida musu. Sun yi sanyi da neman mata magani, sun koma addu'a da gayawa sarki Allah. Addu'a suke ta yi ba dare ba rana, Allah ya yaye wa wannan yari jikarsu Umma Kulsum wannan lalura, ya sa tana da rabon aure a rayuwarta. Idan lalurar ta ba mai warkewa bace, Allah ya bata miji nagari wanda zai kaunace ta, domin Allah ya haƙuri da dukkanin halin da ya tsince ta a ciki, ya zauna da ita a hakan da Ubangiji yake son ganinta. Satuttuka na juyewa zuwa watanni, yayin da watanni ke juyewa zuwa shekara. Lokaci zuwa lokaci Gwaggo da Umma Kulsum na zuwa wajen Hajiya Rabi idan wani sha'anin na gidan ya tashi, amma bata ƙara haɗuwa da Turakin da ya zauna mata a cikin rai ba, wanda har cikin mafarki zuwar mata yake yi a yanayi na daban-daban. Matan sarkin gaya ba sa fita, domin haka Hajiya Rakiya bata taba zuwa cikin gidan Gwaggo ba, amma ta turo manyan 'ya'yanta su Hadiza da Ramla sun gaida Gwaggo kwanakin da ya gabata saboda rashin lafiya da ta dan kwantar da ita. Suka kawo mata buhun shinkafa da katon ɗin taliya. Duk ƙoƙarin Hajiya Rakiya na haɗa ƙawance da Batuli 'yar autarta da Umma Kulsum, abin ya faskara, domin har gobe Kulsum ta ƙi sakin jiki da kowa, tana nan a yanda take. A ganinta ba ta da lafiyar da za ta yi alaƙa da mutane, kowa ya fita, ita ba ta da daraja, sunanta mai fitsarin kwanci.
Allah sarki Kulsum. Batulu ta zo gidan ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, amma in gogo ta cire Kulsum ta je wajenta ita kaɗai ba ta yarda ta je, sai in tare da gwaggon za su je gidan. Sa'annan in sun je ba ta yarda ta tashi daga inda gwaggon take zaune. Yayin da Batulu tsakani da Allah take son Umma Kulsum, take son su saba da juna, ta yi iyakar ƙoƙarinta don su zama aminai, amma Kulsum ta ƙi sakin jikinta da ita. A ganin Kulsum midin ta yi amintaka da wani, wata rana zai san lalurar da take ciki ya kuma kyamace ta. Da muguwar rawa aka ce gwammakin tashi, in ji masu karin magana. Abinda aka yi mata a GSS yar gaya ya kasa barin zuciyarta daidai da minti guda. Shi take amfani da shi a matsayin hujja na abin da kowa zai mata idan ya zo ya gane cewa ita din tana fitsarin kwanci. A wannan shekarar Kulsum ta gama karamar sakandare JSS, suka zana placement, suka zauna zaman jiran fitowar sakamakon jarabawar su domin wucewa babbar sakandare. Wata ranar Asabar, wadda ita ce ta bude shafin kundin kadarorin Umma Kulsum da suka zama mujazar faruwar abubuwa da dama da ke cikin rayuwarta. Hajiya Rakiya ce ta aiko Batula da saƙon tana son ganin Gogo da yammacin ranar in ba ta da wani uzuri. Da Batulu ta zo ta faɗi saƙon, Gogo ta ce da ita da dai za ta je gaisuwar mutuwa ne, amma dai za ta bari sai gobe. Ta ce da Hajiya Rakiya da yamman idan Allah ya amince za ta shigo. Da yamma Batulu na gidan dan Hajiya Rakiya ta kasa haƙuri, ta sake aiko Batulu ta tunawa Gogo tana fajiranta. Gogo ta shirya ta tafi kenan. Batulu ke tsokanar Kulsum da ke cin gurjiya, tana ta kula da ita kuma tana basar da ita. Kulsum, zo mu je gidanmu mana dan Allah, an kawo lefen yaya Harira sai ki gani kema. Kulsum ta zumburo baki ta ce ba zan je ba. Batul ta wuce tana mata dariya, ita ko kaɗan bata ji haushinta ba, dama tsokanar ta take yi, ta san ba lalle ta je din ba. Koko ta yi wanka ta shirya ta ce, Kulsum shirya mu je tare mana, ba na son zaman nan da kike yi ke kaɗai a ɗaki. Kamar za ta yi kuka ta ce, dan Allah Gogo ki kyale ni ki je abinki, ni fa na fi son in zauna ni kaɗai a cikin gidan nan. Gogo ta yafa mayafinta tana cewa, ai shi kenan, idan kika kulla abota da aljanu ke kika sani, tunda dai kin ƙi da mutane. Yarinyar nan Batula tana binki sau da kafa, tana nuna miki kauna, amma ke gudun ta kike yi. Ina laifin mai kaunar ka, dan Allah dan Annabi. Kulsum ta yi mata shiru. Gogo ta ce, to ki yi min miyar kalkashi kafin in dawo, da na dawo sai in mulla mana tuwon masara. Kanta na kan littafin ta amsa da to Gogo, zan yi kafin ki dawo insha Allah. Yamma lisu wajejen karfe 5 Gogo Shatu ta isa gidan sarkin gaya. A zauren ƙarshe ta haɗu da Hajiya Aina tayowa ba uwar ta Rakiya. Uwar gidansu Hajiya Rakiya kenan suka gaisa, sannan ta ƙarasa sashen Hajiya Rakiya tarba ta musamman ta samu. Hajiyar ta yi mata kamar yadda ta saba, amma ta yau ta daban take. Ta sa masu aikinta suka cika gabanta da soyayyen kaji da dambun nama da lemuka kala-kala na kwali da wanda gwaggon ta sa aka haɗa mata. Babu wanda gwaggo ta tuna a cikin ranta face Kulsum, da ta yarda ta biyo ta aida ta ci ita ma, domin ita ce mai son nama. Hira ta yi nisa tsakanin Hajiya Rakiya, ta tambayi Kulsum. Gwaggo ta ce da ita tana gida, kin santa ba san shiga mutane take yi ba. Halin Kulsum ai sai ita. Murmushi Hajiya Rakiya ta yi ta ce, ni ai shi yasa ma take burge ni, ba ruwanta da kwaramniya, ga nutsuwa ga hankali da rashin hayaniya. In zaki hada ta da Batulu sarkin kankamba da giringidi shi. Gwaggo ta washe baki jin an yabi Kulsum, ta inda abin da take so take ji
da shi a duniya to kuwa a ce Kulsum ce. Hajiya Rakiya ta bar zancen raha ta mai da numfashi seriously, alamun zancen da za ta yi mai mahimmanci ne ta ce, abin da ya sa na kirawo ki Hajiya Shatu magana ce mai mahimmanci zamu yi, amma kafin in yi miki bayani zan so ki gaya min gaskiya, shin ko kun tsayarwa da Kulsum miji? Zuciyar Goggo Shatu ta doka ta sake dokawa, sannan ta ƙara bugawa sosai, ta yi nauyi mai tsananin yawa. Idan da abin da ba ta son tunawa ko ya shigo cikin tunaninta shine wata rana Kulsum za ta yi aure, ba don komai ba sai dan lalurar da take tattare da ita. Sun samu yanzu ta rage damuwa, ta mai da hankalinta kan karatunta, ba ta son duk wani abu da zai daga mata hankali ko ya janyo mata tozarci da take gujewa a kanta. Gwaggo ta nisa sannan ta dubi Hajiya Rakiya, mace mai tsananin kirki da halayen kwarai sannan da halin dattako kamar ba matar sarki ba. Mai sauraro, ina ga iya haka za mu ɗaga aya duba da lokaci, sai ku tara da mu a shirinmu na nan gaba domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi na Kulsum wallafawar Sumayya Abdulkadir lakabin Takori. Idan yanzu ka fara kasancewa tare da mu a shafin Gimbiyar Majalisa cikin shirin Duniyar Marubuta, kai kokarin danna mana liking da subscribing har ma da alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu. A madadin masu tallafawa shirin ya zo gare ku, suna na Rukayya Maida MC Gimbiyar Majalisa, take fatan mu haɗa a shiri na gaba. Na bar ku lafiya. Gimbiyar Majalisa, Rukayya ta Maida muna gaishe.